mai aro nisa kuma ni yi manyan rata. Haba kaji inda numa mawaƙan nan nisa kuma ni yi manyan rata. Gaskiya da Yusuf ga wanga lokaci ba wani ba sai dai su baka da Allah. Duk wanda Allah ya yaba, duk wanda haliku ya yaba, haliku ya yi mutum mai arziki, kuma ya yi mutum mai hankali. Can muka je biki, lalle birnin Emso can muka je biki. Na Abdullahi mazan ne na Abdullahi direban za. Haba wai ga gona na an sassaba duk mai iya noma. Kaga ya samu abinci ne ya ci. Wai na lambari ni duk mai son kaka gai da shi. Maƙiyan kaka ba son gai da shi. Duk mai son kaka gai da shi. Maƙiyan kaka ba son